In dai har kungiyar kwallon kafa ta Manchester United za su kori mai horarwa Erik ten Hag da bukatar su fidda kuɗi kimanin pound miliyan 17,500 daga lissafin 'yan bididdigi, batun hakukuka da kuma sayar yarjejeniyar da take tsakanin mai horarwa da mahukunta ita kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Daga lissafin wasu suna ganin kamar cewa ya rage saura kiris, wasanni guda biyu suka rage wa Erik ten Hag. Idan muka ɗauko lissafin yau, wasu da kungiyar kwallon kafa ta Porto da kuma wasan da su doka a gasar cin kofin Premier bakunci da su je can Villa Park a wannan lokacin Unai Emery na bukatar maki 3. Gumurzu tsakanin shi da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ko Arsenal, Manchester City waye zai dare mataki na 1 a gasar cin kofin Premier. Da wuya wa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta fito cikin sauki, ko da ta samu nasara dole tana bukatar ta dage domin ta doke su har gida. Kamar yadda batutuwa suke fitowa daga wasu jaridun idan kun yi duba da ma yanda like take fita dangane da dressing din Manchester United. Wasu 'yan wasan sun fara tunanin cewa wasanni guda biyu ne suka rage Erik ten Hag, idan ya gaza za a iya korasa a matsayin mai horarwa na Manchester United. Fatan wasu magoya bayan shine dama ya tafi ba kungiyar, suna ganin ya kasa ya gaza ba zai iya ba. Sai dai daga tambayar da dan jarida ya yi Erik ten Hag batun wannan wasannin guda biyu, ana ganin kamar za a kore sa idan ya kasa. Erik ten Hag ya ce baya tunanin kora kuma babu tsoro a cikin zuciyarsa, domin da shi da mahukunta Manchester United sun cimma matsaya. Burinsu shine a zai daga kungiyar zuwa mataki sama da kauda tsofin 'yan wasa su kawo matasa, domin kasancewa sun yi shekaru da yawa suna ba da gudunmawa a Manchester United daga lissafin 'yan wasa masu karancin shekaru kenan. Haka zalika ya kasance suna tsare-tsare na musamman, sannan masu tunanin cewa ya kasa sun yaudari kansu. Cimma nasarorin ɗaga kofuna guda 8 a shekaru guda 6, wannan zai kasance abin alfahari wa kowane mai horarwa. Erik ten Hag batunsa babu lissafin kora, yana ganin har yanzu yana dama a Manchester United. Duk da 'yan mazan jiyan Manchester United irin su suna kalubalanta sa, cewa suke ma Manchester United tana tafiya babu mai horarwa, domin sun gaza gane inda ya dosa da kuma abin da yake so yi, bayan makudan kuɗin da aka kashe masa ya kasa yin komai. Euro miliyan 710 Erik ten Hag ya kashe tun bayan zuwan Manchester United, kimanin kuɗi Euro miliyan 400 da wani abin ya kashe wa tsofaffin 'yan wasansa na Ajax, wanda ya taka leda da su a wancan lokacin zuwa Manchester United din. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya. Kuna ganin Erik ten Hag ka iya tsallakewa, ko kuna ganin za a kore sa? Sai dai fa babu wani cikakken bayani da ya fito daga mahukunta Manchester United kan cewa idan Erik ten Hag ya faɗi wannan wasan za su kore sa. Harsashe ne da kuma ƙananan maganganun da suke yawo, wasu ma ka iya kasancewa rumors ne.